Tata go pika aboki pro max young teaser man tadana mkana ina mkana ina ma ina yo ni ma ina yo mbaka ina mbaka ina bana yo bana yo inkina ina inkina ina ma ina yo ni ma ina yo mbaka ina mbaka ina bana yo bana uko na so dole musha es ba kwa so dole musha es ka kudin mu dole musha es ba da kudin ku dole musha es nema kudin ka ka sha iska life is hard on bacinta god yayi wa kowa baiwa problem baya karewa nema na kanka ka bar bani bani never lose your hope kar ma ka kirani all these guys na me they want to they use me why ina da cash ko ina jin kashi hankali da wayan ne fa in kana yi na in kana yi ni ma ina yi ni ma ina yi Mba kaina, tuliba bana yonka. Education is the key, key dinya but I don't see the key. All I ever want is 1 milli, 2 milli, arzuwa 10 milli. Ina da son chilling nina a Dubai, yamata nasu ta hoda ga Mumbai. Duk abinda suka order a Dubai, FCT boys who did this job then die. Mba kaina, tuliba ina yonka. Mba kaina, tuliba bana yonka. Bana yonka, inkina ina, inkina ina. Ina yin imba kyai imba kyai ma bana imba bana ko na so dole mu sha es so ba kwa so dole mu sha es ka kudin mu dole mu sha es ba da kudin ku dole mu sha es ba na san aboki ba matsala yan mata dole su sha iska dole su sha iska kuna so dole mu sha es so ba kwa so dole mu sha es da kudin mu dole mu sha es ba da kudin ku dole mu sha es koyi su ma ba yi wallahi dole mu sha shi my music from Abuja discovered